ke amarya bikinki lokaci ya yashe muna murna ne gafa Maryam da Lamini tunda Allah ya haɗa ku dole ne mu taro amarya taso ke amarya daure kinga daure muna murna ne ke amarya daure kinga mun zo fa bikinki lokaci yayi kizo gafa Maryam da Lamina Allah ne ya haɗa ku ina gaida ku ke amarya daure kinga daure amarya ga angon naki Laminu wuri na shi ya ganki amarya gaishe ki amarya yan lalle ango ka zama nata ka daure ka kira ta auren nan an daura wurin kowa dai ya ganku tare a gidanku amarya kin san bikinki ya cika ya batse ga dangi da kawaye na ga sun haɗu kaf ki bar me tasu ki zauna a gidanki auren sunna yau na ganshi an daura ango ka zama nata ka yi mata dan Allah ka bar duba halinta ke makin zama tasa auren da an daura ki koyi da Khadija ke ki zama masa girki ko da dan kadan a ce fa yau an miki maki Maryam kin tuta ko da a fagen tsafta kin zarce yan mata to Maryam da dayin ma aure ba wasa ba angon naki da tsafta ga kyau ya zama naki zai zama rufe sirrin kike ma rufe nashi domin za ku ci maki amarya yan lalle Maryama Lamini aure yanzu gashi an daura kowa da kowa murna yake faga ango amarya wallahi ku cire gaskiya iyaye na amarya dole in gaida ku baba Hauwa gare kina tafo gaida ki baba Hauwa a gare kina tafo gaida ki baba Ladi zauna abin kina gaida ki baba Sabwa yau zanki ya tafo gaida ki yau magajiya zai sa a yau ina gaida ki baba Salaha wallo Allah ya yau dafawa inna Marya sannu inna Zuwaire sannu kin tafo murna inna ya ha gaishe ki tunda da kin nuna yanzu yayye na amarya zana sa gaida ku yaya Khalid hannunka na tafo gaida ka yaya Bala sannunka babu mai kushe ka yaya Nura a gare ni mai gida ne guna dole ne in take ganguna in zo gaida ka tunda ango da amarsu na ga sun gaida ka ga Basiru ango amarsu na gaida ka don Basira sannan kina tafo gaida ki an Jamila gaisuwa nake ta inni kowa an tunana ke ma ana ta in gaida ki an Sadiya wayo ana ta in gaida ki an Umma wayo ba zai yi ummanta ba wanda ke ce kirjin bikin ana gaida ki an Murja bagare a yau tana yin murna an Lawisa na sani ke ma kin murna an Nana duk cike ma kina yin murna an Basira da Wanau tana yin murna an Nana fa da Wanau take yin murna an Mariya kyauta tana yin murna yaya Awwal bicci ana ta in gaida ka kana sanyo kannan amar su ban manta ba to Halifa sannu kai ma Yusuf sannu kaga Musa sannu to Rufaida sannu kinga Fatma sannu ga Safuwan sannu kaga Faisal sannu to Abubakar sannu ke Madara sannu kinga Yusra sannu to Haidar sannu kaga Annur sannu ke Hanifa sannu ke Zubaida sannu ke Aisha sannu ga Zaliha sannu ke Salima sannu ga Jala kai sannu kawaye na amarya zana sani yanzu Maryam Usama kin gani ana gaida ki Surayya Fusnu suna tafo gaida ki Zainab Ibrahim ke kadai kike juyawa Hassana Zailani ke ina gaida ki Amina Mansur Dumbulum ina gaida ki
tafo ina gaida ki. Zara Usanusi na gani kina yin murna, ke Anisa baban gida kina yin murna, Fatima Hannatu ke kaɗai kike juyawa, Badiya Muhammad ke ma ina gaida ki. Musa na yau na gani kina takawa, Izzatu na bugi tambari